za ki tafi ki bani. Kin san cikin irin halin da nake ciki. Tafiya zan yi baka ba Haidar. Ka san duk inda zan je kana cikin zuciyata. Saboda na rayu da sanka kuma na gina zuciyata a bisa tarbar rayuwa da kai. Kawai zan tafi ne saboda umarnin iyaye. Khadija, ni ma haka nake ji a cikin zuciyata. Har ina so in zama mai son kai. Game da umarnin da iyayenmu suke so su ba mu. Na sani. Ba zan iya rayuwa idan babu kai ba. Idan rayuwa babu kai, tamkar ba zan iya more kaina a duniya ba ne. Tabbas Khadija, muradin zuciyarmu sai mun nuna ma iyayenmu son da muke yi ma junanmu na gaskiya. Ina son ka fiye da duk wani abin da nake so a rayuwa. Haidar, ka taimaka. Ka je ka ga iyayenmu don Allah ka sanar da su halin da muke ciki. Saboda wallahi ba zan iya rayuwa in babu kai ba. Kuma in har hakan ba ta samu ba, ka samu ranka wannan shine ganina da kai na ƙarshe. Kai ne abincin zuciyata. San ka shine rayuwata. Raba ni da shi tamkar cire ni. Khadija. Ina son ka fiye da komai. Kai ne komai nawa. Kai ne farin ciki na Haidar. Khadija.